Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallo da sauraron mu, barka da yau, barka da haka. Da fatan dai an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Barka kuma da safiyan Juma'a. Kamata ku sani ma mun zo muku da ƙayataccen fim na mai suna Sara Zalla, wanda ya fito daga kamfanin Sultan kenan. Makullin sirrin kallon wannan bidiyo guda 6 ne. Lamba ta farko kun ganta can mun ajiye muku ita, wato a saman first ɗin bidiyo, lamba 40 kenan. Wato yau mun game muku wato makullan sirrin a wuri guda kenan, kamar yadda kuke buƙata kenan. To kafin lambobi na gaba, ina jaddada muku cewa muna da group na WhatsApp wanda ake tura fina-finan Indiya Hausa, wanda ba sai an saka makullin sirri ba. A kodayaushe ko wata rana za ka samu kimanin fim guda 3 kenan a kodayaushe kenan. Ga mai buƙatar shiga wannan group na WhatsApp kenan, wanda ake biyan kuɗi duk wata, sai ya ɗauka wannan lamba tamu, wato ta kan bidiyo kenan, sai ya ɗauka yi mana magana, sai mu faɗa mashi ko nawa zai biya domin a saka shi a cikin wannan ƙayataccen group na WhatsApp. Lamba ta gaba wato a cikin wannan bidiyo, wato ita ce lambar 4. Kafin nan ɗan uwa, muna roƙon ka da Allah, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan ita channel ta mai albarka, da ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa yanda za a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. A kodayaushe muna ce maka dai ka taɓa sunan bidiyon ka, wato kodayaushe muna ajiye link ɗin bidiyon ne a ƙasan description kenan. Kamar kullum muna ajiye shi a ƙasan description kenan. Da zarar ka zo ka taɓa sunan bidiyon ka, zai kawo ka ƙasan description inda muke ajiye muku link ɗin bidiyon. A ƙasan link ɗin bidiyon kuma muna ajiye lambar mu ta WhatsApp ga mai buƙatar shiga tsarin biyan kuɗi duk wata. Da zarar ka taɓa wannan rubutun bula wanda muka ajiye muka a ƙasan description kenan, zai kai ka inda za ka saka makullin sirri. Lamba ta gaba wato a cikin wannan makullin sirri, wato ita ce lambar 0. Makullin sirri guda 4 dai mun haɗe su kenan, kuma za ku gansu a nan saman first ɗin bidiyon. Da zarar ka zo inda za ka wato ainihin saka makullin sirrin kenan, da ka gama sa makullin sirri, za ga wata alama inda an ka rubuta alamar OK kenan. Da ka wuce wannan alama ta OK, za ka je ka tardo wato first ɗin bidiyon da muke bayani akan cewa wannan shine bidiyon. Duka da yanda muke bayani a ƙasan first ɗin za ka zo ka tardo wata alama bula wacce aka rubuta downloading now kenan. Wannan alama ta downloading now ita ce za ka taɓa domin ta kai ka wato inda za ka sauke wannan shi ƙayataccen bidiyo. Sannan kuma kar ku manta da batun group na WhatsApp, a kodayaushe hanya a buɗe take ga mai buƙatar shiga wannan tsarin. Da yawa suna tambayar mu suna cewa ba mu saka makullin sirri daidai, ko kuma ba makullin sirri ne ba mu sakawa ba. Domin shi idan kana buƙatar wato ka sauke wato ƙayataccen fim a cikin wayarka, sai ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe. Domin idan ka yi tariya, ko da kaɗan ne ka yi tariya, to ba lalle ba ne ba ka samu sauki wannan bidiyon ba a yanda kake so. Lamba ta gaba wato ita ce lambar 8. Makullin sirri mun haɗe guda 5 kenan, kuma za ku gansu a kan first ɗin bidiyon kenan, wato saura guda ɗaya ta ƙarshe. Kafin nan ‘yan uwa, muna roƙon ka da ka daure ka kalli wannan bidiyo tun daga farkon shi a ƙarshen shi, domin hakan ne kawai zai sa ka sauki wannan ka ga makullan sirrin da ke, kuma ka sauki bidiyon a cikin wayarka. Domin idan baka tsaya ka kalli bidiyon tun daga farkon shi a ƙarshe, ba lalle ba ne ka samu saukewa ba, sabida ka tare ka wuce wata lamba a cikin wato shi ainihin makullan sirrin. Da zarar ka tare baka ga wata lamba ba, babu yanda za ka samu sauke shi. Kafin nan kuma ‘yan uwa, muna ce muku lamba ta ƙarshe wato a cikin wannan makullin sirri ita ce lambar 0. Kar a manta da alamar subscribe.